Kai ku doka muna tamburan kiɗan Musa Guduma. Musa Guduma Uban Abiba da Adiba da mu je dai jirgin sama. Musa Guduma Barawa. Musa tafiyar ka tayi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina ya ne? Ni ne, baka gane ni bane? Sayyidi ne. Ni ne abokin ka na gidan soja. Mahadallah, ya kake? To wallahi na kira kalau. Ya labari. Wallahi to labari na wurin ku. A'a. Abokina ya haka. Ni ka gani? Kai da an kai mai SA. Ai ne SA. Wannan abin da zan ci da iyali na. Haka da abin da za ta ci da iyalinka? SA banza, da ma ciya ma an kai ne yan babu. Shi yasa ka dauko wani hoto kan wannan. To su kai ne. Musa ban ga mai guduma shi kai ne. Haka kai mai yanci ka cere. To kai baka ji sunan su ba yan cika tsere. To ai mutanen kirki ne ko nika sara. Mutanen kirkin wa. To wanda ya maka SA zaka zo ka liƙa hoton wani nan. Sha'ana ya ma SA ka kama bara. Bara fa. Kan fuskan Musa ban ga mai guduma. Wallahi inda ba tare mun kai da tara kai ba da hazu na harbe ka. Shi wanda abokina ka zagi. Da hazu na harbe ka. Akan wanga poster. Ba min garka gida. Kura ta kai. Ba min garka gida. Ka manta gidan soja kenan. Sami na wani bin diga. A'a, ba sai an dauko. Wallahi sai in sabarta ka. Ina raye kuma in kyale ka. Sai da Allah ko zagi ne guduma. Sai inda harsa sun bindiga ta na kare. Wani ya taba tsohon soja ha. Tsohon soja wata ba. Wata ba ni. Bayan sajan idi. Kuma na san ai abokin ka na Abun na rantse da Allah da ba don tare muka yi da taya ba da na sa mai harsa su. A'a. To ni zai wa shigantaka mu zaman ga taba. Bai sani bane. Ai da na kasai. In kasai in kashe banza. Bai san ka bane tsohon soja. Mu zaman ga mai guduma. Bai san ka bane. Na rantse da Allah da na sabarta shi. Shi ya manta ba ya gaza ci kamar irin shiriri nan ce ta gidan soja. Allah ya ce tai. Na rantse da Allah yau da na kasai. Ni zai wa shi shiki. Musa man mai guduma. Mutumin arziki. Mai taimakon dattawa da matasa, mata marayu. Cin mutunci ya